Bala'in da ƙasar Nijar ke fuskanta tun bayan juyin mulkin soji. Shin juyin mulkin soji a ƙasar Nijar zai ceci ƙasar ne ko kuma zai jefa ƙasar ne cikin wani sabon bala'i? Tun bayan ranar da sojoji suka karɓi mulki a Nijar a shekara 2023, rayuwar miliyoyin mutane ta sauya, tattalin arziki ya girgiza, farashin kaya ya tashi, iyakoki aka rufe, sannan rikicin tsaro ya karu a wasu yankuna. Amma tambayar ita ce, shin wannan juyin mulki ya kawo mafita ga talakawan Nijar ko kuwa matsalolin kasar sun ƙara tsananta? A wannan bidiyo za mu dubi cikakken labari daga ranar da aka yi juyin mulki zuwa irin bala'o'in da kasar ke fuskanta a yau. A ranar 26 ga watan Yuli na shekara 2023, duniya ta girgiza da labarin cewa sojojin Nijar sun hamɓarar da shugaban ƙasa a wannan lokacin Muhammad Bazoum. Sojojin ƙarƙashin jagorancin Janar Abdurrahman Chani sun bayyana cewa an karɓi mulkin domin ceto ƙasar daga lalacewar siyasa da kuma matsalar tsaro. Sun canza gwamnati da kuma gazawa wajen dakile har-haren 'yan ta'adda, magance talauci da kuma kare martabar ƙasa. Da wannan sanarwa, Nijar ta shiga cikin jerin ƙasashen Afirka da sojoji suka karɓi mulki a cikin 'yan shekarun nan. Amma tun daga wannan rana abubuwa da dama suka fara canzawa. Bayan juyin mulki, kungiyar ECOWAS ta ɗauki mataki mai tsauri, sun saka takunkumin tattalin arziki ga jamhuriyar Nijar, rufe iyakoki, dakatar da cinikayya da kuma yanke wutar lantarki da Nijar ke samu daga tarayyar Najeriya. Wannan ya jefa ƙasar cikin matsanancin hali. Kasuwanni sun fara wahala, farashin kaya, abinci ya tashi, mutane da yawa sun shiga cikin talauci sosai. Wannan rahotanni sun nuna cewa mutane da dama sun fara wahala wajen samun abinci, man fetur da kuma kayayyakin yau da kullum. Mutane da suka fi shan wahala su ne talakawa. A wasu birane kamar irin su Miami, farashin abinci ya karu sosai. Misali, farashin shinkafa ya tashi, man girki ya yi tsada, kayan masarufi sun yi karanci. Wasu mutane sun ce suna rayuwa ne da taimakon 'yan uwa. Hakan na nuna cewa duk wani rikicin siyasa talaka ne yake shafa, sannan kuma shine yake wahala. Tun kafin juyin mulki, Nijar tana fama da matsalar tsaro a yankunan Diffa, Teleberi da kuma Tayahu. Akwai hare-haren kungiyoyin 'yan ta'adda. Bayan juyin mulki, wasu rahotanni sun nuna cewa hare-haren sun karu a wasu yankuna. Mutane da dama sun tsere daga gidajensu, wasu kuma ƙauyuka ma sun zama babu kowa saboda tsoron hare-hare. Bayan juyin mulki, dangantakar Nijar da kasashen yamma ta lalace, musamman Faransa, Amurka. Sojojin Faransa da ke Nijar domin yakar 'yan ta'adda an tilasta musu su fice. Wannan ya jawo muhawara mai zafi a wannan lokacin. Wasu 'yan Nijar sun yi murna da fitar sojojin waje, amma wasu sun yi fargaba cewa tsaro zai ƙara taɓarɓarewa. Bayan rikicin da a kasashen yamma, Nijar ta fara fuskantar wasu kasashe kamar irin su Rasha, Mali, Burkina Faso. Wayannan kasashe guda uku sun kafa wani domin kare junansu daga barazanar ECOWAS. Wasu na ganin wannan wasu kasashe uku sun kafa wani kawance domin kare junansu daga barazanar ECOWAS. Wasu na ganin wannan sabon kawance zai taimaka, amma wasu kuma na ganin tsoron cewa zai ƙara jefa yankin cikin rikici. Nijar na daga cikin kasashen da suka fi talauci a duniya. Tattalin arzikin kasar ya dogara ne da noma, ma'adanan uranium da kuma taimakon kasashen waje. Bayan juyin mulki, wasu kasashe sun dakatar da tallafinsu. Hakan ya rage kudaden shiga na gwamnati. Masana na cewa idan aka ci gaba da wannan hali, tattalin arzikin Nijar na iya shiga wani mawuyacin hali. A yau, ra'ayoyin mutane sun kashe kashi biyu. Wasu na cewa sojoji sun ceci kasar daga shugabanni marasa amfani. Wasu kuma na cewa juyin mulki ya ƙara jefa kasar cikin matsala. Gaskiyar ita ce har yanzu ba a ga cikakkiyar mafita ba. Yanzu tambayar ita ce, shin sojojin Nijar za su iya gyara matsalolin kasar ko kuwa juyin mulki zai ƙara tsananta wahalar da talakawa ke sha? Abinda ya tabbata anan shine makomar Nijar tana hannun shugabanninta da kuma yadda za su iya magance matsalar tsaro, tattalin arziki da kuma siyasa.